Indila mayo fara. Indila mayo fara. Indila mayo fara. Dalila bingel Alhaji Yaya Babu. Alhaji Abdul Nasir. Indila mayo fara. Yewa bingel Alhaji Yaya Babu. Indilu. Alhaji Abdul Nasir. Alhaji Abdul Nasir. Tafida mayo fara. Tafida mayo fara. Tafida mayo fara. Tafida mayo fara. Ngaundire Adamawa. Tafida mayo fara. Amade Indila Belel. Tafida mayo fara. Alhaji Abdul Nasir bingel Alhaji Yaya Babu. Bingel Alhaji Yaya Babu. Yewa Alhaji Abdul Nasir tafida mayo fara. Belel. Abdul Nasir nagode. Bingela Hajja Dada. Masanono Hajja Dada. Yewa Dada Nasir. Hajja Dada Nasir. Nasir homme d'affaires. Kano Nasir homme d'affaires. Omar do Sahubo Faida. Bawa Sahu Sayyid Toure. Omar do Darajabo. Indilla Luka Boboti. Oi, Boko Hajja. Seyalla ya Rubale. Boko Hajja Dugai. Na Hajja Mejir Ruqayyatu. Fadila do Dada Sare. Seyalla ya Rubale. Dada Sare na Hajja Fadila. Dugai ya Titoki. Seyalla ya Rubale. Yewa Indila. Kanu Gorko Fadila. Yewa Beru Gayatu. Kanu Gorko Fadila tu. Bingel Alhaji Yaya Indila habi koy mako. Bingel Alhaji Yaya Babu. Gonga Indila habi koy mako. Bingel Alhaji Yaya Babu. Baba Hajja Faudia. Baba Hajja Faudia. Baba Kulsimi Yasmin. Kanu Baba Kulsumi Yasmin. Baba Yaya Abdul Nasir. Baba Yaya Abdul Nasir. Seyalla ya Rubale. Amin amin Allah ya ruballe. Iwa bone wane yaro. Daya daidai goma. Ko Allah wuce ko furkanna. Baba Yaya Abdul Nasir. Baba Yaya Abdul Nasir. Gonga gaunere. Ko Allah wuce ko furkanna. Baba Isati Amira. Baba Aisatu Hamira. Yo. Baba Mariam. Seyalla ya Rubale. Baba Mariam. Kanu ma Baba Maryamu. Baba Jainam. Kanu ma Baba Jalina. Indila. Seyalla ya Rubale. Yaya Ibrahim Alhaji Babu. Yaya Ibrahima Alhaji Babu. Yaya Alhaji Jauro. Yaya Alhaji Jauro. Yaya Alhaji Jauro. Yaya Abubakar Garba. Yaya Alhaji Abubakar. Yaya Haji Aisatu. Yaya Haji Ali. Yaya Hajja Inna. Yaya Hajja Inna. Yaya Hajja Mama. Yaya Hajja Mama. Gonga. Yaya Hajja Nini. Yaya Hajja Nene. To. Yaya Muhammadu. Yaya Muhammadu. Muhammadu mai amana. Seyalla ya Rubale. Gonga. Allah ya ruballe. Mai rabo ya samu. Yaya Hajja Hadiza. Yaya Hajja Hadizatu. Indilu. Yaya Mahmudu. Kanu Yaya Mahmudu. Yaya Umaru. Kanu Yaya Umaru. Nonon Indilu. Kanu Yaya Umaru. Awalu Amatukur. Awalu Amatukur. Gonga. Yaya Bindu Amatukur. Kanu Yaya. Seyalla ya Rubale. Yaya Amatukur. Yaya Amatukur. Indilu. Yaya Bindo. Kanu Yaya Bindo. Yaya Amadu. Kanu Yaya Amadu. Yaya Aminu. Kanu Yaya Aminu. To, indo jilla. Zabu tude.
jabutube jemma be nange jabutube alhaji abdul nasir kafida ingel alaji ya mabo yawa delel wani yaro ingel alaji ya mabo yawa ingel hajja da nasir ko jori to kodo sai ma yetamu to kodo wadi ni ma yetamu ngam timmata ngam kodo yarje makka ngam heban debbo ngam ajagara yotina ngam heban dawdi hande bo ngam wadi dalila bala abdullahi dom nama homnu mo abdullahi homnu mo Allah yara tam sakke babu Allah ni yaro Allah yara min kai garba umaru amma jawab babi fodi endilla